Wannan haɗin yana da muhimmanci sosai idan kina so ki matse gabanki. 'Yan uwa, kafin mu shiga daga ciki, muna roƙon ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin darussa da suka shafi jima'i da kuma labaran duniya kai tsaye. Sannan ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Wannan haɗin yana da muhimmanci sosai. Idan kina so ki matse gabanki, to ki wannan haɗin ki sha mamaki. Domin ƙarin bayani sai ku saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin jin cikakken bayani akan yadda za ku yi wannan haɗin. Ga abubuwan da za ki buƙata domin yin wannan haɗin. Na ɗaya, ƙwallon mangwaro. Na biyu, zuma. Na uku, kaltuffa. Na hudu, garin bagaruwa. Na biyar, ruwan kankana. Idan duk kin samu wannan kayan haɗin da muka lissafa, shi ƙwallon mangwaro sai ki shanya ya bushe, sai ki dake shi ya yi gari, sai ki haɗa da zuma ki yi matsi da shi. Sannan za ki yi matsi kamar na tsawon awa 4 gabanki. Bayan haka sai ki samu kaltuffa ki saka a ruwan ɗumi, ki sami auduga ki ringa wankewa. Bayan haka sai ki samu garin bagaruwa ki dafa, sai ki zauna a cikin ruwan kamar na tsawon minti 20. Sannan sai ki samu ruwan kankana ki ɗan tsane shi da auduga, sai ki sa a gabanki. Za ki bar shi na tsawon kamar minti 10 sai ki cire. Domin ƙarin bayani ko kuma idan kuna da tambaya sai ku yi comment. Sannan ku danna mana like, kana ku danna subscribe. Mun gode.